போனதும் ஒளியும் இங்கிருந்து சலம் அல்ஃபகைபும் ஒளியும் இகோர்கே மசலபீரேரா நிமக்காக தமராக்கே நிமுஞ்சம் Wati fo yen ni magi la bali zero kan ti giri ka chi ibu ni makaga sam mu be jin daw mun kuna gore ma ti itaji gore mu kuma umi da la baro wo ke ti wi da la baro bi so da ke ya abo ira ni ma la bali kan le kan da hasaro ke am kan le la kan tu ne gore ni ta gama ara ko lo so mu lo ke ko ni da ko bi wa abi ko so Wai gwarfo da yi rotunu a domin ga bidiyoyi da fo kan Nigeria so da ido gwarfo yan gwarfo yan boko haram mai gobi kar ana kan Facebook a ni maguna an kan ido da ke kwadi ba gwarfo sai bishe gobi kar gobi bi gwarfo ni gobi wahala sanin da hayasa sanin da gwarfo zumbu gwarfo habaira da so bai da Niger gwarfo kar yi fa dai babu bi bi ne ku wani bidiyo ne ke na wannan ka bidiyo ne ke na wannan ka gurgo mu fura ga kan mantin ni ma bai kan wai gurani na tarin to ya din no ni wo kan gobe goro gani ni ga sanan siyasa wadan kan gobe ke da baira to ni ga yin ga wani wuri ni ga yin ga wani wuri ni ma kan ne gore mu gore mu cerbi amma ni wani fu wala no ni goro lakka daga 5 minutes ni min hari ke ni na kan ni sun dubura amma ni koi di bu mu har ni ga to ni mare ko yar ni kan ni ni bi da ni ma wani sai ku kan ni bun goro da tu ni wana kautura ni ma ya fi shi ni ma ya tabbatar ni wace ne ni ma sa har man to din ni ga gore can ni ga koi da dan masara wani sai labarin hari irin makura labarin ke ga hangal irin makura labarin kai ga tan irin mutum barkan yan al-silama tare wa zai da cewa da labari kani ne no be ko ga mutan kan da ke ciki mutan kan da ke yayye mutan kan kan da gore ga problem ya da moro what for your money wo ke sau kan nan ne maka ga gar gore igo be charuma al-silama Ejina ni wala sabo kan minin zan silama silama Sen ni fo kan gowa ni kan wa ko mai ba an silama tare sen ni Wani arab ma san mu ba kan da TikTok bon ga di be ta bon wani mun di be to da arab mu so be ga ta bon wani boyan arab ma kan kan silama tare an kan shi an silama tare ku da mal wani ce emo ko kare emo te wodi mo se lakka awaga problema ita yan social media wo goga kan de er se kan goga arwa se san bo agoga giran ne in ga ti gore ito nan kan hun kuna tara ha bi no ka ni na filana hawo in ga no wanda ga ga hun kuna Media ada di saya pun. Filan no jayau, wan filan no go filan no wong. Wan filan no go filan yang para wong. Ini no boleh sembuhkan. Ini no boleh sembuh sembuhkan tu terus. An filan ni, ini no boleh faham. Social media ni, ni no boleh nombor ada no boleh ada ni no info no ikut ni dapat materi. Har minnu inin ni da zai tare wai wanda wani ke jiya ifo non yo ba inin su to ne wala wani no ganin ce to ifo sai ma ya kan da ganin ce ni sa ke ni ne do sai mun jaddu na islam tare ne to wani yan nan islam tare ne to wani yabi na bun muda bai kar su tura yan kar hawan ne wannan to nan kan kun kuna hawo gobe ba wai soro wai hawan ne su wannan wa amkan hawo Allahu akbar wani mu ga nan wati kullu da mala ba ni ta yi ina gorko da te yawo da gorko da te yawo da bi ko sai ci ga kishi ne ta su to e go kar hawo wai ni ga fisi bon gon ala to nan kan
bwere yomu mkona waze ibumbu mtiba elu fedha nwinya misi waze ibumbu ono igataga bwere yomu wazu bisi igana afufufu katilu nankendiri hata no imwere katare gwarage endo wazu kia 1 hour imeduara 1 minute wa 30 seconds wala 3 minutes kanga hata yomu waltansi yomu wala manduba ndo ama ibn arabi zemgo wala reno ngata kwa ima jari alfaka shi wala hata bimana za mtarebo irami kwa ima jari bongo ni abongo ntarala danaga hata manjari wa mtarela naga hata ya nika wata manigo dole no dimuke nuwa kwa ite nino nila hata to wala hata limiga sambuga tanda esi bai ayo nozu mbu kete bakan dawa ufona wali mbuwake dinna fe niga dusu kurei wal hadisa no wala da kukali kukawara hata imada mfondo wali nga maslam kare vito wani Al-Islam ya ibn Ulaymi ni kwa haye gabaru kutu Abu Hurayra. Abu Hurayra ayakarra kurtajai wa utamu mkuna inga gati doli bambatari. Kan gati ima sobeiga fitembi ya mayanguna. TikTok mkuna yungfurara katei ilku ima ilbatu. Hari kan sibori bayang kun abayang kun ala to nan kan hay kan wursi wasa dan dela karora ala ga yin te binyo melo go te nyodi boro abu sallam da ayne hasan ni zan miki ni fare tau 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 kan min da go lawo mu ni ni da ga wani dari abu bakar sallam za ku la ku ne ma wala mai ko sar ku no fa fe gama Ipo kaya ipo dangana, gara ino awan ingo gula salam. Ingei, ingo gula salam. Nimu animu kari wala guna. Wala aa, wai wala fomaka. Tito kogon, gara ino o, safad ingo wala nera kandana alwaru iti gai. Wai wala, wai alwaru gabi safad ingo wala nera, gari wai wala. Wane dinga na hana ga teyawo wane dinga hana ga teyawo har ko yan mu komenta ara imana sai to mata mu dinga da yin da ta sa gai kaga zabuci ne kwai wane wo hali so tun ya dinga mana hawo hawo bai yan mu mana akira haram ko nan ga gwar mai yawo ni wai gwara ni go da ta al gwaramu Amenika wabenele uwe iwalize uwe uwe sabani. Watu woyam hala mato uwe ndewani. Watu woyam wendio. Wendio no gane wendio wabari uwe sabaniela. Wale wakale kani. Boya imo waka sana ndako laka life. Nika ni wala 3,000, 4,000. Boya imo waka fono. Agwaka. Boya imo waka gana. Da an farka da kamera da kin ga bango wo kani ga bango wasu ni me ni kwara 200 300 bin ko ita mu wasu boro 5000 boro 4000 yani da ifo no wale go to ya lokto e go me ce ko mu kuna al borei gabi da na kan go ida aku wani yan go a daga wani kulli wo wai gwanon go go wani kulli wai gwanon go go An kan wango ne din wato kuma tana ga yin shi. A wada aurus. Ni a sai dai da dibi. Ai kun ka ibn Adam Ziyad ibn Al-Qayyim. Ai kun ka wango ne wato kun wato kun aya sa bi din. To wani no to nan kan wariyan didi wai war mu wala ne lai ya kira alwarani. In fa sai da mu hayi yin kun gure war go gaba. An salamai. Wai ne yan wo Igori barawa ita bimana sababe kana niwo kun kuna ko yino din ga gura da Facebook ko ne koi da TikTok ko ne koi da YouTube ko ne koi kun wace gono wace an fage ni turin ni wal kenya da Facebook fatta an fage ni goba in
mungkola ina sinu ni mukura ama bananda bole bika da tire su mono bole kayan won zuruga an faga ina ko koyo ne ni koyi ko sare no ni agoba te na ba mungkona suna ki mir na ruma ora wa koyo wa du fonno ni ga bi gol zamba ni kana ku wa du fonno ka gol zamba ni kana ku buna ki ora mu ni wa ni zo ni ta ji yani na agoba te tikto ko mo yadi no bole ni ha badan azaru bona rai gogo dan tikto ko mo ti bala wai kun dibe zaman ga wo ni ke ga tan ne no din ka ko ne mo ni ga tan gogo asin da kai ni fo hau hau yan kullo ido ina te ne ne ta yadi mo ma aga ta ga feri akwai no gunki gaba wani sai no ya hayan wa fa ga ko kai kina kun kai ni gaba ni gadi go ko kare ga wazu da nuri hai amma ko mu fundi wo har mun ci ni mun goro ro goje mun to yin na gaba wo ji ni na gaba assalamu alaikum Loko chato irgo asan na kina o tengir ki bo bara, ita ya terko ma asur sen na kiri chi wakan saba, terko ma dari sirik ni sa.